za ka yi hasarar wayarka idan har baka kiyaye waɗannan abubuwan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel din mai suna M Sani Sufi TV, muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar yadda muka yi bayani cewa za ka yi hasarar wayarka idan har baka kiyaye wannan abun ba, ko kuma in ce idan har baka kiyaye waɗannan abubuwan ba. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin sauraron wannan darasin. Wannan darasin yana da matukar amfani domin zai amfani ka, zai amfani ɗan uwanka, domin ka fahimci waɗannan abubuwan kai ma ka kiyaye. Idan Allah ya tsare, insha Allahu za ka daɗe kana cin moriyar wayarka, kuma ba za ka yi hasarar wayarka ba. Idan har ka kasance kana daɗewa kana browsing kamar irin minti 30, awa 1, awa 2, awa 3, wasu ma har fiye da haka suna yin browsing. To idan har ka kasance kana daɗewa kana yin browsing kamar yadda muka faɗa, abu na farko da za ka yi shine ka rage hasken wayarka, domin idan baka rage hasken wayarka ba zai iya kawo maka matsala. Na farko ko sikirim ɗin wayarka ya samu matsala, ko kuma injinin wayarka ya buga. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, akwai wurare irin zafin rana haka, zaka ga zafin rana irin guraren akwai zafin rana sosai, kamar irin wayannan wuraren idan kana browsing a gurin, kana dadewa kana browsing kuma ya kasance gurin akwai zafin rana sosai a wajen, to wannan zafin ranar zaka ji wayanka tana daukan zafi, shi ma yakan iya jawo maka matsala, sai ka kiyaye. Na uku shine zafin wuta. Akwai wurare da ake amfani da wuta kamar irin makera ko wajen kunu da kosai, ko kuma a ce irin wurin dafa abinci haka da sauransu. Duk wani wuri dai idan har wajen ya kasance ana amfani da wuta a wajen, har ya kasance kana jin wannan wutar a jikinka, to a irin wayannan wuraren ma idan kana browsing da wayarka kuma ya kasance kana dadewa kana browsing a irin wayannan wuraren, zaka ji wayanka tana daukan zafi. To a irin wayannan wuraren idan har ka kasance kana browsing sosai a irin wayannan wuraren, wayar kama za ta iya samun matsala, don haka sai a kiyaye. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.